Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ga mu a rana ta biyu mun fito domin mu yi ma mutane tambayoyi akan ibada da sallah wanda kullun jama'a muke yi. A yau za mu ci gaba da yin tambaya ne akan alwala kamar yadda muka yi a fitowar mu ta farko. Ga malamin mu na farko. Yin tambaya ne akan alwala. Ina fatan dai kana alwala kullun ko? Insha Allah kullum muna alwala. To yanzu kai ne kake yin alwala. Sai daga kai shafar kai. Sai ka tuna a'a ashe baka kuskuren baki ba. To ya za ka gyara alwalarka? Zan koma bayani in sake ta kawai daga farko dai kawai. Sai dai in canja gaba daya. Sai in dawo baya. In sake alwala. Zan dawo gurin kuskuren bakin ne daga nan sai in ci gaba karasa alwala na. Daga shafan kan zaka dora. Shakarwa, wanke fuska, in fyace, wanke fuska, sannan wanke hannu, daga wanke hannu in shafa kai. Baka kurkure baki to za ka dawo ka kurkure baki tuko. Na'am. Idan ka kurkure baki shikenan sai nan sai ka dawo ka yi shafa kai. Idan ka shafa kai shikenan sai ka ci gaba da rollarka. Da ka tana za ka yi kuskuren bakin, in kai kuskuren bakin sai ka dora daga inda ka tsaya idai inda kake shafan kai. Yi ba alwala kuma na yi magana da wannan. Za ki iya yi. Kai. Allah za ki iya yi. Tawo. Ya za ki gyara? Za ki canza alwalan ne gaba ɗaya ko za ki daki kuskuren bakin ne wanne za ki? Zan tafi ne yi alwala. Za ki ki sake alwalan ne? Ni a yanzu mun samu amsa daga gurin mutane mabambanta akan wannan tambayan. Abu na farko dai shi shafan kai farilla ne. So da haka duk mutumin da ya bar farilla sai ya tuna da sunna. To abin da zai yi sai ya tsaya daga daidai wannan gurin sai ya dawo ya kuskura bakin shi. In ya dawo ya kuskura bakin shi sai ya daura daga wannan shafan kan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Allah shi gafarta malam, muna yin tambaya ne akan alwala kawai. Kana yin alwala? Ina yi mana. To alhamdulillah. To muna tambaya ne mu ji yanayin gyaran alwala in mutum yayi alwala. Kana ji? Kamar yaya? Kai ne kake yin alwala. Sai da ka zo kana wanke kafarka. Na'am. Kawai sai ka tuna ban bai shafar kai ba. To ya za ka gyara alwala? Itimis kama dai gama alwala kenan. Sai ka gama alwala sai ka tuna baka yi shafar kai ba. To sai ka dawo sai ka sake alwalar ka kawai. Idan kaman ka wanke kafafuwa kenan. Okay, sai ka tuna baka yi shafan kai ba sai ka sake alwalarka. Ki sai da na zo kafa ne ko bayan na wanke kafa? Bayan da ka wanke, kana cikin wanke kafa. Ina cikin wanke kafa? To ni sake alwalar nan yi gaba ki daya. To sai in sake sabuwar alwala. Zan dawo tun da sunna ne. Ko in ce ma mustahabi ne, zan dawo gaskiya in shafan kaina ne kawai in tashi. Shafan kan ne mustahabi ko sunna? Sunna ne. Abin da za a gyara wannan alolar ba sake alolar za a yi gabaki ɗaya ba. Wannan shafar kan da aka manta shi za a dawo a ɗibi ruwa a shafa. Alola ta kammala. Ba sake ta za a yi wankewa za a yi kawai sai a bata. A'a za a ɗiba ruwa ne kawai a shafa. A shafa kai? To an shafa shi kenan an gama alwala? An gama alwala. To shi shafan kai wajibi ne. Don haka duk wanda ya bar shafan kai alwala bata inganta ba. Sai ya koma baya ya shafa wannan kan sannan ya ci gaba da alwala har zuwa ƙarshe. To alhamdulillah kamar yadda muke ji a yanzu tambayar da muka yi ita ce shin in mutum yana wanke kafar shi sai ya tuna ai bai yi shafan kai ba to ya za a yi ya gyara wannan alwalar? Ansar ita ce shi shafan kai farilla ne. Saboda haka in mutum ko ya manta da farilla a cikin alwala daga daidai inda ya manta alwalar ta lalace. Wato da ya zo yana wanke kafa sai ya tuna bai yi shafan kai ba, to zai dawo ya yi shafan kai, ya dawo da shi, ya wanke kunnuwan shi, sannan ya wanke kafar shi. Domin in mutum ya bar farilla wajibi ne ya dawo ya daura daga inda ya tsaya. Jama'a mu koma makaranta.